Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin garwashi, inda babu shakka a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da sharhin yadda aka yi Ma'u ta fito daga gidan wato MD, inda MD dai ya saki wato Ma'u. A yanzu haka dai Yaya Madu dai yana ta ƙoƙarin shirye-shiryen yadda za a ya dawo da ita gidansa. To masu sauraro sai ku gyara zama domin ku ji cikakken sharhin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. To masu sauraro barkanmu da dawowa daga wannan tallace-tallace da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarin. To masu sauraro muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. Babu shakka a yanzu haka dai Yaya Mudan ya yi alƙawarin cewa zai dawo da Asma'u Ma'u gidanta a lokacin da tsohuwar matar tashi ta yi tsalle ta ce wallahi bata san wannan zance ba, inda Yaya Mudan dai ya yi alƙawarin cewa duk da haka dai duk da Ma'u ta fito daga gidan wato MD ya yarda cewa zai aure ta sakamakon cewa alƙawarin da ya ɗaukar wa abokinsa da kuma taimaka mata da yake sanye irin halin da take ciki, musamman ma halin 'ya'yan nata da suke ciki. Ya yi alƙawarin cewa ba ruwansa da halin da matarsa za ta shiga ko kuma tsananin kishin da matarsa take nunawa, hakan ba zai sa ya yi taimako da ya niyyar yi kuma ya fasa ba a dai cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. To abin al'ajabin shine a yanzu wato Yaya Mudan dai ya kamu da wata sabuwar cuta mai karya garkuwar jiki, inda a yanzu haka dai auren Asma'u Ma'u yana tsalle ko kuma in ce yana cikin tsaka mai wuya, irin halin da ta baro wato MD da shi kenan, inda MD ma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Asma'u Ma'u ta ƙi amincewa da buƙatarsa domin kada ya shafa mata cuta mai garkuwar jiki. To masu sauraro shin ya kuke gani zai kasance, za ta iya haƙura ta auri Yaya Mujahid ɗin ko kuma dai ba za ta iya haƙura ta aure shi ba? To masu sauraro sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. Da haka muka kawo muku ƙarshen sharhin nan na cikin shirin garwashi.